malamin zamani. Kai, Allah ya sa daina nan. Assalamu alaikum. Akaramaka Allah, yau kai ne a ofishin nawa, barkanka da zuwa. Ba maula na zo yi aurenka ba, sannan ba na zo neman taimako ko alfarma aurenka ba ne. Na zo na sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora a kaina ne. To akaramaka Allah, me kake nufi? Wato ainihin abin da nake nufi shine na zo na maka wa'azi ne. Ko mai si mana mu bar su da Allah dan Allah ya fi su daidai ne. Ƙuri'u da goyon bayan da sun ka samu ai duk mu ne mun ka ba su daidai ne. Da muna ganin su yanzu sun hau mulki ba ma ganin su daidai ne. Mun ji sun guje mu ga shawara gare mu mu kar mu bar su daidai ne. Yalla bai ya kake barin irin wayannan mutanen suna zuwa inda kake? Ka ga bawan Allah, ba maula ko neman taimako na zo yi a wurin nan ba. Ni ba na neman komai a wurin wani mahaluki a wannan duniyar. Don ko kun bani kuɗin ku, na ci, na san ina ci wuta na ci, na haka bana buƙatar komai a wurin ku. Kai mugu ka kyale da shi, wannan malami ne, wa'azi ya zo ya min. Yau ranka ya daɗe, dama na zo na faɗa maka ne, mun kona makarantar sannan kuma mun kama 'yar gidan minista, mun ce ba za mu sake ta ba sai ya bada miliyan 10. A'udhu billahi, wa irin wa'annan su ne shugabanni. Kawai. To shi kenan, aiki yayi kyau. To mai gida, ni na ware. Yawwa, kai mugu zo mana. Ka je ka ɗauko wannan sabuwar motar, sai ka cika buɗinta da kuɗi. Idan aka maka lau ya fito, sai ka bashi motar da kuɗin. Ka ji ko? To shi kenan an gama mai gida. Kai, ni saba mota da kuɗi. To malam, ina jin ka. Ci gaba da wa'azinka. A ranka da dama wasa nake maka, kwaran kwatsa ba wa'azi na zo ba. Dama wasa nake maka yi. Na zo ne maka albishir cewa a nas cewa idan ta zo zan tsaya tsayin daka da ni da al'ummata. Insha Allah sai ka maimaita. Ina godiya, Allah ƙara arziki. Ni na ware kawai. To jama'a, domin kasantuwar ku cikin jagwalkwalin nishadi, ku kasance tare da Yusuf Zamani Record TV. Kada ku manta ku danna subscribing da ƙararrawa domin samun wasu da zarar mun yi mun gode.